Bismillahirrahmanirrahim. Wanda duniya da kiyama take barzar arzikin da lillahi wahidul qahhar ya basa ya buga masa tambari da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya baka sarrafa ta wajen yada soyayyar annabi taro ne wanda aka kirkira domin kai juna murna mai taken maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam sallama biyan wa rasula inda irar baharun nada karkashin jagorancin shehi munhaminna hafiz kofar mazugal suka gabatar ranar lahadi 11 ga watan rabi'u tsani hijira ta 1441 daidai da 8 ga watan 12 shekara ta 2019 Allah ka ƙara kusanta mu da annabin rahama ya kuma maimaita mana amin